This is the joint when it's about ku da ku shaki line. Irin masu cin zakaru. I'm Chris Angel with the art of kungiyar NC Hiri. Sa waɗanda suka ɓoye fitar dan bidiri da muddin an yi biki jarabawa karanta zuciyar mai ilimi da daɗawa dan mara dukiyar sai ji jiki na wasu sarfa hira kawai dan guraye su soji sai dai dan hamaya da mugayen ruhohi jarumi mai duba da jakan farauta ba a mun kwatan karfi sai dai in wurgar a ɗauka in fara da zufa in gama da sunan sarauta ga Ebona ce mu aboki Tisti Razor. Got Ebona, chill my aboki, peace to raise us. The jail is really real, we need you to preach to save us. The time is now, we won't even let the heat delay us. I ask myself, is this really what they miss in Lagos? Eh, haka ne fa, ganda alama tunda na fara kawo wuta mabiya na suka daina ce haba ne fa. Young rapper in his infinite prime, Nina gaji sa Abubakar ta fara lewa. What's happening B.I. Warning. Okay, and I don't know. Welcome to the Slim Kid Show, part